kar ku damu duniya ce, rayuwa kaddara ce, kowa da tashi an rubuce. Rayuwa ce, rayuwa barkwatance, rayuwa wanda ba shi da shi bai zamo abin gudu ba. Rayuwa wanda ba shi da shi baya nuna zai yi kwace. Yau da gobe na ga Allah mai hakuri shi ka zarce. Sanni za na kai inda ban zata zan iya ba. Rayuwar dan adam na fahimci ita ma dan take ce. Yau kana fadi tashi zakan mace baka sani ba. Rayuwar duniya na fahimci kai fadi tashi, wanda duk fahimce ki rayuwa zaki kula shi, wanda duk ya fitilce wa rayuwa tana gwada shi, wanda ke hakuri kuma da rayuwa bata bare shi. Kar ku damu duniya ba ta san magiya, wanda ke tutiya ba ta san kariya. Mutum na 'yan mazan jiya sun yi tashi a duniya dan su samu duniya ce. Rayuwa ba ta san wanda ke fushi da ita, mai hakuri duk abin da ya faru akwai mafita. Yau muna ciki na kunci ta gobe ma za mu manta. Ita kama da kudi karka manta, wata ran za ka kwanta. Mu kuma duk matsi da kunci hanya ta rabu kar mu manta. Ku yarda Allah shi ka yi mana ba aljani ko dan adam ba. Rayuwa ba ta yi sai da hakuri kar ku manta. Duk abin da za ya faru gare mu duka an rubuta. Mai kuɗi ko talaka kowa da nashi an rubuta. Lokaci za mu saurara mu maza har da mata. In ya zo za ya bambanta kaddarar ka da kaddarata. Sha'anin duniya ne yake saka waɗansu gaba. Rayuwar tallakawa da mai kuɗi a duniyarmu, za ka samu ɗaya bai son ya ga ɗaya kar ku damu. Mai kuɗi kar ka manta Allah ya kage mu dukanmu. Kai talaka kar ka manta Allah ya kage rayuwarmu. Mu dukan kar mu manta mu dangara fa kawunanmu ya kama.